Assalamu alaikum al'ummar duniya maza da mata. Muna mai tallata mu kundin waƙoƙin Nasir A. Umar wanda aka fi sani da Anasko. A rayuwa yanzu in har baka da shi ba wanda zai ɗauka ya ce maka gashi. To ɗan uwa ka miƙe maza tashi ka nema halalin ka nema. Waƙoƙi ne wanda suka shafi al'amuran rayuwarmu na yau da kullum. Ba zan sare ba in har ina numfashi, zan je in nema kullum ina tashi. Ban yarda in zauna ba za na yi sata ba zan roki kowa ba, nawa za na bida. Mai nema ba zai ki samu ba, ban fita ga samu ba. Allah ba za ya bar mu ba, za mu cimma gashin mu. Ciki har da yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zulhari amjadu da kai nake ta tasarrufi, a yayin hijabu a dukkan lamari ya muku tafi. Zuciyar da ta soka babu ja za a yi mata lullufi. Waƙoƙi ne masu azantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Cikin ku ɗaukar ɗaya kamar kuskure ne, ni da ku tamkar jinin jiki ne. Kummin halaccin da ba ni so na jone, ni na fi son ku haɗa kanku sai mu jone. Rayuwar album. Tashi wuce kar ka tsaya tafi makaranta, in ka tsaya abokanka za su yi makarata. Mai ilimi ko a gida shi yake da gata, za ka ga abansu shi kaɗai yake yi wa kyauta. Rayuwa album. Na so kitin da na gane kina da kinniya, in so ki a duka yanayi ko surar ki ta sauya. Zan so ki ko zan rasa komai in zauna cikin jinya. Domin samun waɗannan waƙoƙi gabaki ɗaya, kai sacin Anasko Rayuwa album ko kuma ka je kai tsaye YouTube channel namu mai suna Anasko Record. Za ka same su yanzu haka. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi comment sannan ku yi liking. Domin neman ƙarin bayani sa ku iya tuntuɓar mu a wannan namba 081 07 54 7780. Ka nema, ki nema, ku nema Rayuwa album. Hawayena ba zai daina zuba ba in baki furta min kalmar soyayya ba. An ce na bar kina kiya dan ba zan iya ba. Ki ɗaya ce na so da so ki bin